update. Babiana kin ci mutunci na Allah sai kin ci zarafi na. Although ita Shadila mun shirya yar garin mu ce baki saki hadan da ita ba. Update din Babiana ya soka raba Sayyada Haruna ta soki mana update gashi nan. Minti uku ne. Haba Babiana kina yin video call. Kin sake da faida yogurt ga sanan manya mai da faida yogurt din Babiana fa guda daya. Yayi kai na an sa kai na hudu sannan zai da faida yogurt din ta guda daya. Amma fa Babiana akwai da faida. Gashi tana yin video call din har kasan umarin muna gani tana nuna wannan umarin. Kai na dade ban ga update mai dadi irin na Babiana na wannan karan ba dan me so update da biyo ni Sayyada Haruna ta soke update raba gashi nan. Update ne shegiya tsine ne kika ce an tsine mun dan waki baki aka tsine mu ba yanzu shegiya. Sai abubuwa suke faruwa da ke shegiya Babiana tsinanniya kika ce karshe na yazo kika haula ina la sai kika ci mun mutunci. Kika ci zarafi na da ke da wannan tsinan nan ashirin mai wushi da dan tsinanniya shegi shi ma dan iska. To yanzu ba yayi ga karshen shi dan ubanki. Ni da kiwa ya karshen shegiya ga kina yanzu object ɗinki gashi nan kace ya soka raba mulmula na rufe da gasu nan ga umaru baby aikin ga bukaya ku na gansu sosai ba arha banza gasu nan ai wannan ya fi arha ma gasu nan duk mai son object kawai biyo ni zan hawo live ma an jima kai ni na dade ban ga rufe da irin wannan mulmula dan ƙara mu rufe da kamata ya zo ki dinga zuwa kina baza mun capacity Babiana ma an zo in taimaki rayuwa saboda ta kare miki Babiana game over ni dake dan ubanki shege ya tsinaniya duk mai son update din ta shiga group ina ana sa shi kashi nan kace update din Babiana dan ubanki ni duk wanda ya ci mun mutunci sai na rama ga kinan shi ma na rama wallahi duk wanda yake ya ƙara posting ina ko ya ƙara shiga sabgata ban shiga nashi ba ko yayi wani dau abuna ya posta wallahi albarkacin annabi da alkur'ani sai ya ga masifar da sai same shi wallahi by fire by force ka ƙara shiga sabgana ban shiga naka ba you will bring out the beast in me and I won't take it lightly with any motherfucker